uwa daure ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sabbin bidiyoyinmu da zaran mun daura. Allah Ubangiji ka raba mu da ruɗin shedan. Allah ka raba mu da ruɗin shedan. Wannan bidiyo na wannan fitsararren yarinya da wannan matashi da ya biye mata. Kuma shedan ya ruɗe su. Allah Ubangiji ka raba mu da ruɗin shedan. Zai kai ka ya baro ka, wanda a ran lahira zai zama maka ladama. Ka duba irin wannan shiga da suka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana dama cewa ƙarshen duniya mata za su dinga yawo tsirara, ga kaya a jikinsu amma tsirara suke. In kun gansu ku tsine musu. Da yawa mutane suna yin abin da daga baya za su zo suna da dama a rayuwarsu. Yanzu wayannan matasan sun kai manzalin da za su ja kunnen wasu don su kiyaye irin wannan abu da suka aikata, amma ina. Ka duba ku ga irin abubuwan da ke faruwa a ƙasar mu nan. Duk masifan nan da hannayen mu muka janyo su. Ga su nan ba baya suke ba, kullun karuwa suke yi. Mutum komun kuɗinka komun matsayinka cikin tsoro kake da fargaba. Ba ga talaka ba ga mai kuɗi ba, bala'i ya wada ko ina, amma kuma ba a neman. Ya Allah Ubangiji ka shiryar da mu. Allah ka shiryar da mu, Allah ka ganar da mu, Ubangiji ka daidaita mana al'amura, ka sita mana al'amura, ya Allah zukatanmu ka wanke su, ya Allah ka tsare mu ga sharrin shedan. Ubangiji ka kiyaye mu da abubuwan da zamu dinga dana sani a kansu. Ya Ubangiji, ya Allah Ubangiji ka juye zukatanmu, ka shiryar da mu, ya Allah ka shiryar da mu, ka cire mana wannan bala'i da yake damun mu a wannan ƙasa. Ya Allah ka kawo mana shugabanni na gari. Ubangiji ka kawo mana shugabannin da suke son mu muke son su, ya Allah. Ya Ubangiji ka ɗora, duk mun sani cewa a cikin wa'annan mulka akwai nagari, ba a taba zama a tare a zama da akwai nagari, amma samun su Ubangiji shi ya sani. Allah ka samar mana da su, Ubangiji Allah ka samar mana da su, ka kawo mana gyara da ɗauki cikin wannan bala'i da muke ciki. Kana nan ƙoƙarin tara jin daɗin duniya, mutuwa tana nan tana hararenka. A kullun safe mutuwa takan kawo maka ziyara sau 24. Ta ce ya Allah lokacin ne a ce a bari dai sai gaba. Sa'a ta dawo kullun sai ta kawo maka ziyara sau 24. Amma kana nan kadil muyi. Sannan ko Allah ya kyale ka. Annabi ya ce rayuwar al'umma ta amaru ummati 60 aw 70, 60 ne ko 70. Sannan waɗannan 60 ko 70 din nawa kai cikin jin daɗi. Yanzu shekaran ka nawa ya rage maka? Shekara nawa ta rage maka cikin 60 din zuwa 70 din, nawa suka rage maka? Wane irin jin daɗi ne ya rage maka? Ga rashin lafiyoyi nan na zamani daban-daban, ga tashin hankalin na zamani daban-daban. Kai ne cikin jirgi, kai ne cikin mota, ga ka kwance wutar lantarki ta lullube ka gaba da baya, ga mutuwa nan ko ina tare da kai. Don haka wani irin jin daɗi ne? In ma wani kasuwanci kake yi kullun cikin tashi faɗi kake, in siyasa kake yi kullun cikin tashi faɗi kake yi, in wani abu kake yi kullun cikin tashi faɗi kake yi. Ga 'yan adawa, ga 'yan me kullun cikin haka kake. Don haka neman jin daɗi na mi? Kai da kake abincin tsutsa, gyaran jiki na mi? Ka goge jiki ka gyara shi a kai ka cikin kabari tsutsa ta ci naman. Allah ya ce ba za ku gushe kuna neman jin daɗin duniyar ba, kuma ba za ku samu abin da kuke so ba, hatta zurtumul maqabir, har sai kwatsam ka bude idon ka ji ka cikin kabari. Mala'iku su ne maka tambaya, malakani aswadani azraqani. Duniya babu abin da ya munin su, babu abin da ya jajaye idon su, babu abin da ya yi ban tsoro da firgicin su. Za su zo su same ka cikin kabari, kuma iyayenka da danginka su suka kawo ka kabarin nan, kuma sun san abin da za a yi ma a cikin kabari.